help, we need to the help, zaman gidan dole. We need to the help, zaman gidan dole. Ba shiga, ba fita, ba ruwa, ba abinci, ba ziyara, ba kuɗi. Yaushe ne zamu bulle? How many days? How many months? Zaman gidan dole, zaman gidan dole. We need to the help, zaman gidan dole. We there with you, all my people, just to follow us for back. We are there with you, we don't care about anything, just to pray for God. I went. I hold him up. Ni za ka gaya wa wannan magana? To shi kenan mu buɗa mu.